To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa a wannan bidiyo wadda a cikin shi za mu kawo wasu kalmomi da ke da alaƙa da jikin riga, wato rumbun kalmomi da ake amfani da su tare da riga. Kola, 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 kola ita ce wuyan riga. Sleeve, sleeve, sleeve shine hannun riga. Armhole, armhole, armhole shine hammatar riga. Button, button, button shine botul ko kuma maɓalli. Pocket, pocket, pocket shine aljihu. Hannun, hannun, hannun shine ƙasar riga. Cuff, cuff, cuff shine wuyan hannun riga.